tarkashi ana dai wata ga wuta. Kafafen sada zumunta ya ɗauki zafi musamman ma dai bayan bayyanan wasu bidiyoyin fitaccen jarumar shirya fina-finan Hausa wato Rahama Sadau. Tuni da yadda bannin al'umma suka fara tofa albarkacin bakinsu, wasu dai suka fara yaban fitaccen jarumar, haka zalika wasu kuma suka fara kushe ta tare da yin tir da Allah wadai da kuma irin yadda take gudanar da rayuwarta a matsayinta na 'ya musulma. A sauraro muna so da ku gyara zama ta domin kallon cikakkun wasu bidiyoyin fitaccen jarumar wato Rahama Sadau game da wasu batattun hotunan da Rahama Sadau take wallafawa, wanda dabbannin al'umma dai musamman ma masoyanta sun nuna matukar jin daɗin su irin yadda Rahama Sadau take gudanar da rayuwarta, sai dai wasu kuma sun nuna bakin cikin su tare da takaici a ce cewa 'yar musulma tana biyewa rudin duniya, tana yin wasu abubuwa tamkar dai kamar ma ba 'yar musulma ba. Shi yasa masu sauraro kuma dai muke so daga karshe ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan yadda Rahama Sadau take gudanar da rayuwarta, domin dai tabbas Rahama Sadau ta kasance ɗaya tilo daga cikin masu shirya fina-finan Hausa wacce ta yi fice kuma kazalika ta yi suna, duniya da dama suka santa ba da yadda jarumar take gudanar da fina-finan Hausa da kuma fina-finan kudu, har ta ma dai ta garzaya ƙasar Indiya ta fara yin wasu fina-finai. Masu sauraro, kafin mu sako muku cikakken bidiyon game da cikakkun hotunan, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tawo mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo ne na fitaccen jarumar wato Rahama Sadau wanda aka yi shi a kudu, inda kuke ganin Rahama Sadau din take fina-finai irin yadda al'adun kudin ya ba da dama sun ga aikatawa a cikin fina-finansu. Sai dai wannan fitar bidiyon Rahama Sadau din bai yi ma wasu daɗi ba, haka zalika a wani bangaren kuma ya yi wa wasu daɗi, domin ita rayuwa duk abin da kai dai dole ka samu masu kushe ka, ko da kuwa na alkhairi ne ballatana ma ko a Qur'ani. Bai dace da 'yar musulma ta dinga mu'amala da namiji kamar yadda Rahama Sadau take a cikin wannan bidiyon ba. Shi yasa dai mutane da dama suka fito suka tofa albarkacin bakin su, yayin da bidiyon da dama ya fara karaɗe kafafun sada zumunta. Sai dai ita dai Rahama Sadau din bata fito ta yi wasu maganganu ba, wasu gani suke dai tabbas fa Rahama Sadau sai an tsaya ana yin addu'o'i a kanta. Amma dai bari dai mu fara sako muku bidiyon irin yadda mutane suka fara tofa albarkacin bakin su akan Rahama Sadau din, da kuma da yadda mutane suka fara kiran Rahama Sadau akan kamata ya ta fara fuskantar rayuwa, domin mutuwa kifaɗe kwale take, ko da lafiya ko ba a lafiya dole fa sai an tafi. Har ta ma suka fara misalai da mutuwar Kamal Aboki, tunda shi kwatsam bai ma san zai mutu ba, kawai tafiya yayi hatsari ya mutu. Tana kira Sadau da kullum kina can, gobe kina can, jibi kina can, da dai bidiyoyin muna so da ku kalla. Kuma daga ƙarshe masu sauraro, muna so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan bidiyo a sashen mu na comment, da kuma da ku bayyana irin naku ra'ayoyin akan abubuwan da Rahama Sadau take yi. Shin kuna ga Rahama Sadau ya dace ta dinga irin wa'innan abubuwan, ko kuma a'a bai dace ba? Ana buga mata dodon shedan ne a kunne, gaba ɗaya duk abin da ake gaya mata ba ta ɗauka. Tun ba yanzu ba, malamai sun yi, 'yan fim din naku ma sun yi, amma kwakwalwar ta kamar ta kifaye. Idan kina tunanin cewa wai Rahama Sadau wai kina da ilimin boko ne ta sa ki kika koma haka, wallahi tun da makarantar bokon naki. Dan na tabbata iyayenki ma inda sun san za su saki makarantar boko ki koma wannan shedaniya, wallahi da ba su saki ba. Yarinya baki san Allah ba, ki jin Allah ba, ki jin Annabi a zuciyarki. Yanzu wani tsiran na fim kika dauka kina yi, wai wani the haunted village ne ko the hunters village ne ma kika sani. Dan ke turancin ta shafa, ku ne turawa, mu ba turawa bane. Da dai mutum ya makarantar boko ya koma dan iska irin ki, wallahi tallahi ga ka koma jahili tinkiki wanda ba bai san komai ba da wannan bokon naki. Dan wannan bokon naki Rahama Sadau, idan biki canza wannan rayuwar da kike yi ba ko da yake aka ce ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, amma wannan rayuwa Rahama Sadau ana fa mutuwa fa. Ana fa mutuwa fa ake yi, wallahi tallahi take zo ki mutu a kasa ma faɗan alkhairin ki, sai da dinga yawo da wannan tsirin bidiyon nake cike runguma arne. Wai arne fa abin kazanta, abin tare, abin tufar da yawo, wasu kike ma kisa a bidiyo kina hakin din shi. Ko da yake ba wani sabon abu bane a wajen ki, dama mun saba gani
sannan ko ke ma kina fitowa gidan jaridu kina faɗan maganganun da ba kai ba gindi. Duk da cewa a fim ɗin naku akwai masu hankali wanda idan suka mutu za mu musu kyakkyawan zato, saboda mai a fina-finan nasu ba sa yin aikin banza kamar su Aisha, Humaira da sauransu. Mun san su wanda suke da a cikin masana'antar ma suna da hankali. Amma ke kam wallahi Rahama Sadau idan biki tuba ba kika bi Allah wannan abu da kike yi, kina tunanin cewa wai ke ɗaukaka ce ta sa kike zuwa kike yin fim wai da arne kina gungumar sa kina sumbatan sa a matsayin ki na musulma wa iyazu billahi, wai kuma sunan ki Rahama. Ko kin ma san me ma'anar rahaman da aka sa miki kuwa? Gaskiya wallahi inda kin san ma'anar rahama wallahi da ba za ki dinga wa'annan abun naki ba, saboda wannan abun naki suke yi ba rahama a cikin sa ko guda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen TikTok an tashi lafiya, ya gari ya aiki, ya jimamin mutuwar kamar aboki. To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Kuma in ta mata zo Allah ya sa mu cika da ke da imani. Duk abin da yana alkhairi ubangiji Allah ya amsa, abin da ya aka saka Allah ya yarda masa. Alhamdulillah ina so in jawo hankali in ta kaitacciyar nasiha zuwa ga Rahama Sadau. Ina son sakon nan dan Allah ya kai Rahama Sadau, ya kai ga Rahama Sadau. Rahama Sadau abin da kike yi baya kyautawa, ba kya kyauta ma kanki kuma ba kya kyautawa addinin musulunci, ba kya kyautawa yaranki Hausa. Alhamdulillah ba wanda baya laifi a wurin Allah, babu wanda baya laifi a wurin Allah. Zaka ga laifin da kake yi irin kana ganin ka kai laifin ka babba ne, in Allah ya kama ka ko kuma ka je ga wurin Allah ga wani laifin kana ganin ba za ka yi tsallake ba. To amma me idan ka ga na wani sai ka ga ai naka karami ne, duk da dai zunubi baya karami ba babba, akwai karami kai akwai babba. To amma me Rahama Sadau ke kin san abin da kike yi ba kya kyautawa. Ilimi boko ba hauka bane, ilimin boko ba shirme bane. Dan Allah ya baki ilimin boko ba za ki ringa irin abin da kika garama ba. Ke musulma ce, ke Hausa ce, Fulani daga arewa kika fito, yar Kaduna ce, duk ba komai na abubuwan ki ba wanda ba a sani ba. Kin yi abubuwa daga baya wanda babu kyau. Idan Allah ya kamata ki gyara. Ki duba mutuwar Kamal Aboki. Mutuwar Kamal Aboki katsam ta zo ba tsado ba zannami ba tsammani, hatsarin mota ta afka da shi kuma ya rasu. Kin gani? To rayuwar nan ba ta da tabbas. Abubuwan da kike yi bai dace ba. Kiga abubuwan da kike yi a Najeriya fim din nan ba abin da ba a yi miki. Mun gaggani wanda kike duk wanda yake social media ba wanda bai gani ba. Akwai wanda da yake a gado ɗaya abin da Najeriya in kana kallon Najeriya fim ba abin da ba sa yi. Haka ake da ke. Musulma ce ke, Hausa ce ke, yar arewa Hausa Fulani. Dama su so suke koyaushe su ga laifin mu kuma su hallaka mu. Mu muna kokarin jawo su suna kokarin jarin mu. Rahama Sadau duniyar nan ina zaki kai ta? Ina zaki kai duniyar nan? Nawa take? Kwana nawa ne? Me kike nema a wurin Allah wanda bai baki ba? Kuɗi, kyau, ɗaukaka. Tun kina Hausa ba abin kina Hausa fim ba abin da Allah bai baki ba. Dan Allah Rahama Sadau ki dawo hankalinki, mu masoyanki ne, amma muna gani bai kamata mu ringa kyale ki ba, nasiha ko za mu yi miki. Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin yadda wasu suka fara tofa albarkacin bakinsu da kuma jan hankali ga 'yan Kannywood game da Rahama Sadau kan wasu abubuwan da ake tunanin cewa tabbas bai dace da 'yar musulma ta dinga aikata irin waɗannan abubuwan ba, kuma sunanta ma da ya kasance da suna Rahama 'yar gidan Sadau. Mutane da dama dai sun fara tunani akan cewa ya kamata a tsaya tsayin daka akan Rahama Sadau a taya ta da addu'a, domin tabbas shi komai dai tafiya yake da zamani. Matakar zamani ya ruɗe ka to fa idan fa ba Allah bane ya shirye ka to fa tabbas akwai matsala, domin kai duk abin da zaka dinga aikatawa ana ga tunanin da kuma yadda zuciyarka za ta dinga ayyana maka gani zaka yi kana kan daidai, kuma kazalika zaka fara tunanin cewa duk wasu abubuwan da kake aikatawa kana kan daidai ne. Masu gaya ma gaskiya za ka dinga tunani akan cewa 'yan hassada ne bakin ciki suke yi da irin yadda ka fara samun ci gaba a rayuwa. Shi sa kuma masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, da kuma kazalika da ku ƙara bayyana irin naku shawarwarin a sashenmu na kuma ba ma iyakar Rahama Sadau ba, hatta dai sauran abokanan aikinta da 'yan shirya fina-finan Kannywood. Tabbas a rayuwa kowa da irin nashi laifin, kuma kazalika kowa yana so a gaya mai gaskiya ya gyara, sai dai kuma a wani bangaren wasu ba sa kaunar a gaya musu gaskiya, domin sun san cewa tabbas su ma abubuwan da suke aikatawa akwai kuskure a ciki, ba sa kaunar a gaya musu gaskiya. Amma
masu sauraro muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment game da fitaccen jarumar shirya fina-finan Hausa da kuma ta kudu, kuma kazalika za mu ji har da ta Indiya, wato Rahama Sadau.